Alai Rufa'i. Nan a ina kake? A Banfai ne. A Banfai? To ita ma za a siye ta ne? A daman tun Baba Buhari yana kan mulki ya ce min tun yana sauran shekara 2 ya sauka ya ce min zai siyan min da duniya. A lokacin ma ya karbi kwantara tiriliyan biliyan 600 ya ce na fara bashi ya karba. To Aluma kai daga jin irin waɗannan bayani ai ka san akwai matsala. To jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. A tare da ni akwai barista Badamasi Suleiman Gandu, haka zalika kuma akwai kanin mahaifi ga A Rufa'i wato Malam Musa da kuma shi A Rufa'in kansa a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai. Idan za ku iya tunawa akwai sanarwa da muka sanar muku akan cewa wasu kungiya na lauyoyi da kuma wato mahaifi ko ce kanin mahaifi na wannan bawan Allah sun shiga da korafi a lahiri kwatar 'yan sanda gani yadda waɗansu mutane suke amfani da rashin lafiyar da Allah ya dora masa suna isgilanci sannan kuma su ne masa bidiyo wato suna ta tunzura shi maimakon rashin lafiyar wato ta yi baya abin ya zamto gaba yake. To a zuwa wannan lokaci dai mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 45 a wannan jiha CP Muhammad Hussein Gumel wanda al'ummar wannan jihar suka wani gabi da fada da cikawa ya ba da umarni wanda yanzu haka wato an fara gudanar da bincike akan waɗannan lamari. Abun takaici abun mamaki shine irin takardun da muka samu a wurinsa wanda yake ikirarin wato kuɗi ne wanda mutane suke ta yaudara su suna bashi, wani ma har cek din sai ɗauka wato na banki ya rubuta masa kuɗi a jiki ya bashi yana yawo da shi yana ƙara tunzura shi. Haka zalika kuma wasu masu sana'a ma sun ja shi har wurin sana'arsu su ne masa bidiyo don yi musu talle wanda wannan abun ya zanto abu ne ba mai daɗi ba wanda ya ƙara tunzura rashin lafiyar tasa sai da ta kai ga an ci gaba da kai shi asibiti a kai wanda abun nasa da ya fara baya amma waɗannan abubuwa da mutane suka fara yi ya fara tunzura shi kuma abun ya ƙara gaba. To alhamdulillah dai a cikin wannan satin a wannan mataki da aka fara ɗauka zuwa yanzu dai abun ya ɗan fara sauki. To yanzu haka dai akwai waɗanda muka yi bibiya wato ta bidiyon da suke saki sannan kuma da takardun da muka gani a wurin shi wato mun mika musu goron gayyata zuwa nan hedikwatar 'yan sanda domin ci gaba da gudanar da bincike tare da ni ga barista na san zai karin bayani a matsayin su waɗanda suka wuce kan gaba domin ganin cewa sun ja hankali sannan kuma sun sanar da rundunar 'yan sanda akan wannan abu da yake faruwa. To kasancewar shi a AA Rufai ɗa ne kamar kowa kuma kamar yadda kowa yake da right shi ma haka yake da wannan right ɗin kuma doka ma ta ce ai right ɗin shi ya ma na kowa domin shi yana buƙatar kulawa ta musamman, yana buƙatar a bashi kariya na musamman. Bisa haka muka ga abubuwan da ake yi ana tauye mishi haƙƙinsa kuma sannan ana amfani da shi wurin cutar da shi kuma ana tanziri ga lafiyarsa da hakan ya kasance rashin lafiyar shi ta ƙara lallacewa. Muka ga a matsayinmu na masana doka haka mu zo mu yi ƙoƙari mu yi ƙorafi ga hukuma domin su kawo ƙarshen wannan matsala kuma wannan ba ta tsaya ga shi Rufai ba duk wani mai rangwama hankali wannan abin ya shafe suna da haƙi bai cancanta a tsokane su ko a tunzura da su ba. Wannan shine a takaice abin da muke faɗa. Assalamu alaikum. To ya kuke da shi wannan bawan Allah? Shi A Rufai dan yayana ne. Ina mahaifinsa? Mahaifinsa ya rasu a shekara ta 2020 sakamakon haɗarin mota. To me yake damun shi? To A Rufai tun shekara ta 2008 yana cikin zana jarabawa shi ta gama sakandare sai larura ta same shi ta rashin lafiya wanda ya shafi kwakwalwa. To daga wannan lokacin har zuwa yanzu tun mahaifinsa yana da rai haka ya ta jigila da shi asibiti. Bayan kuma ya rasu haka 'yan uwa da abokan arziki da mu ɗin muka ci gaba da kai shi asibitin wanda duk wata yake zuwa. Yanzu ya magana mai da shi asibiti da magani da yake sha? Yanzu da muka je satuttuka da suka wuce 2 asibiti sun canja mashi magunguna aka haɗa mana tim na lauyoyi su ma da suke ganin yadda ake yawo da bidiyon shi ana tunzura shi suka ƙara zama sai suka sabunta masa magunguna kuma gashi yanzu da taimakon hukumar 'yan sanda yanzu ya jikin nasa yadda daga hoton da hukumar 'yan sanda ta saki wancan lokacin zuwa yanzu har ta samu mun samu alhamdulillah jikinsa yana to a Rufai barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda Banfai. Waɗannan abubuwa da mutane suke maka ya kake ji a ranka idan gaskiya wasu in dai na ce ba zan ba ma rirriƙe ni suke sai sama da mutum 100 su zo su ko 20 su zo su tare ni ko 10. To kana jin daɗin haka din ne? Wallahi in sane min haka ba na jin daɗi. Me da me suke baka suke maka wannan?
aka suke tare ni suke yi su ce wai sai sun yi min bidiyo, in na ce ba na so sai su rirriƙe ni ko su ce za su ɗauka min hula, wasu ma su ce za su dake ni. Suna baka wani abinci ko abin sha ne? A'a, wa'anda suke min bidiyo dai wasu ba sa bani, wasu ne dai a kasuwa wa'anda suke cewa za su yi min, su dai wa'annan cewa suke ma in zan je asibiti na zo na faɗa musu. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji wannan matashi yana faɗar abu, wani abu ne mai daɗi ba, musamman a yanayin da yake ciki mutum ya amfani da wannan dama domin tunzura shi. Na tabbatar cewa masu ɗora bidiyon nan nasa da masu yi masa waɗannan tambayoyi, idan a ce marar lafiya ne a gidansu ba za su yi masa haka ba. Saboda haka na farko yanzu dai akan wannan lamari gaba ɗaya na gudanar da bincike, sannan kuma muna ƙara jan hankalin al'umma a kiyaye. Ba ma shi ba, duk wasu irin waɗannan mutane da Allah ya ɗora musu lura, abu ne da ya kamata a ce an yi musu addu'a na su samu sauki, ba kawai ana amfani da wannan dama tasu ana cimma wani buri mara kyau ba. Wani abu da kuka ji mun sanar muku, za mu ci gaba da bibiya da ganin cewa insha Allahu wato an ci gaba da samun sauki a irin waɗannan abubuwa. Shi kuma muna roƙon ubangiji Allah madaukakin sarki wato ya bashi lafiya. Kai da ganin abubuwan da yake faɗa, irin abubuwan da kuka ji yana faɗa, ai ka san ba wai abu ne da zaka ce mai hankali zai faɗa ba. Kuma daga irin tambayoyi da muka yi masa, alhamdulillah da yan uwansa mun tabbatar sun dauko matakin da ya kamata na ganin cewa an kula da lafiyarsa. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci.